ina zan la wannan ne miya qul wallahu tulul karani fa iza sallama sa salam ji ya yaqulu tiya waljawan la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim sab'ina marra hitul radiyawan wa yusalli ala an sallallahu alaihi wasallam ala ganga mai salatu miya idewan gabar Allah zunuba kuma da dana wanzu ga waje ma taqaddama dana hujina wa ma ta akhara ci da san mayana sama ya karawo shi ya madajo Ya gahuru, ya gahuru miya cidowa. Raka da zu diyo, salama indiya. Ina zan lawa tulur? Ina zan na nonin miya kulawa lawa tulur? Dan wani ne samma alagawar jiya ne. Samma ne. Yau wala haula wala ƙuwata illa biyar lahil aliyu anzimi tilo zai Sallallahu alaihi wa sallam ya tasuddus sabida sabida baban minan bala'i. Cinna bala'i ya fito lardiya nilan kalji yau la haula tilo zai yi. Cinna bala'i ya fito lardiya. na alhamu yai cinna tunguridi ne ya na lai adana alfaqur yana cin na tungiri din nan tara awa nan tara ka roja da tungiri la haula ti roza fitul roja wa da karamiya da ji alhamdulillah bo zai gargadi amla da ji suru karamiya ilan da ji karun so chaladi la so chaladi kiska so chaladi da ai andi mata ya no dia to andi kiska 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 zai buri buri ka mu a chapcha yana kiska la don yana ba

bala yi niro ne makala amade kan maza biyan noni mi fanja noni mi yi noni banji noni mi mawa malum jula tuzu na noni mi ma to wani sabi duna zai gairo roƙa da ku taimakon mena a tiro yi biya salam alaikum nan dindi amma an di wunduma nodi kalli a yi don na kamla yar nodi wunduma nodi da le da ya tun da ya da ya amma karamiyar gargadi ya diyana karamiyar da masamman mamiyalai ano kam don leje tun ne ande a wala wuli ya cina to andi hunduma a nodu yande ande a wala mani a ndima matan ɗin wani yande nandiyan nan zai tawala hau da wasu a kamande a ardi zo ala nangar a nandi kido kam da karun zun yaske ne a yazi ta karun zu a kira nandi a wadi wasan ma ala cimona tanda ne a yana nangar kidodayi. Kaman da yi ko danza yana da yi da wani zama a yi da hukumar su ɗinon sauzina na sami da yi ko daudin ne ya miyar cip kaman da ya da alasimu a yana da wani zan ɓada a salama da yawa alhamdulillah a uh, mana asan bima kamar da ya lura la'adar wani sa'i ya ayi hallazi na amanu ya nan dimu minna ku tiba alaiku musu ya mu a sami kan dawar mu zanyi nan dirar farar lawar jina kamar ku tiba min kabali kom am nan dimu buroyar farar lawar jina ai to a sami kan dawar mu zanyi farar la kalan don lalala kom ta taɓon a sami diwiya ala rinu yano kam ala rijin ne a sami cidiyo a yi nan ala na zalamana ala rizaki wuzo don a sem da na mun ba makamun mai kin jiwa kam nan din dikarin ti akwai na ba mare to kamu ya sem nan mun jina makon da mai kin jiwa sai dai wulja ko da ya sem da na ya ramba kamu dai kin jiwa nga wadi nga mai ngi ya mi anda ramba be ilimin ya kamu nan mai ne an jira ka salaram wa in jani nga yo ka salaram nga me ngi mi anda biskinu mala aliun dan na yakke anuma na a wani mulatar wani wuyan noyin ni kamar ya kame girm ya yin ya mai lomi ya koroniya sai mai ti kamar ya yin gai to kam alari jina ne a samci diwa an zama mana alari zai na a zonki wuzo kenan kam don nan gan a samci diwa ramiyan alari ne kam alari ne a wannan kirdi ya sama diri Kam a wannan kirdi ya diri jiwa ya kan nuwan gai gundu da nan gan zo don dini bularo ne ta tsawon don kamura walen a tura ni, kamura walen a jirgin boma ni, kamar ji roni walen, kyari roni walen, gan zuwa sulai a yi mati a cikin don jawuwa zar a shan cewa rawalja to kama zai yi musulmi ni, a da kirdi, a shan durukun a dinsa lambe, in wuzi ya Amma kam don di ba wa, kwalji, kun don di zama ci a kun don di ngazu tumazin ni jakan galin, kun don di ngazu tumazin a sam da gana karun ma yin ramadan ke ciro nga ya manne a bulin sake ni mi. Tumowi, tumowi mai kawo min nan gudu yawa yan mazarin bai. A kundon ya kiyar da yin da, ciro a san min don diyan, likitar ranga a zaranen har abada sai ram ganan jan ni yau wayara. Riyo ran jan ni yau wayara, kwamfuri min jan ya mi yau wayara. Mun yi yai, nan me ya san Darura na yi so, a darura tu tuhi zuri To tu adi ne a san ada kam ci diwa to da jahil na nam jahil lele man malik nam kirdi mati a na nam fasik mati a na wa nam zalim mati a na da jahil da nam fasik nan kirdi a nan zalim ba ma nam jahil da ande diya kwan samba na ni da wadannan bazan an diya siya ingin jami'a ma wa a barte biri barte buji fere ne mai nam na nam jahil isa da ja nam fasik isa ramba buji ciwon diwa biri ciwon wawa, ingi ciwon diwa na na bɛ ci wani wawo sawa jan de ci wani wawo a yi ngaro nam jahil da du je koji na nalu coto a biya an waje koji a wa nam jahil do dibira wa to jahil de a wa nam pasi kesa ma diri ji kam nan pasi diri ji wawo a zai kan nuron kai tubcin ni wa lala kuma tata kun hayi yaro ala ari da diwi yawon a yi ya mun kawo ye ma a yana Amaru kanamin kuma raiden Camp Dundalowal jiya, au, ala sabarin biya, Bola Arutuya Tewandiyar na kilopisku ya kan ne, Bola Arutuya Tewandiyar, Sala ya gana ji, a sala ya kasar rucuri a saman bai gana ji, a saman daba ne yin gana ne mu de, kawo tsohonin da ya. Amma kado cere ya saman gana jen, fi to bonan da Amma kado Wundu a tsawarar malam bai koromi mi wundu ma kori mi liman nan majina nan garo in ji ya malam ba a wuwul jana zama kadu zan walloya lenu wa la kam la an gudu hayyar in ji yuwe can ne an nui ala da in ji za yuwe can kawai ba fan don kadu ngoni mai biya luya in ji ya wai to ka fara na yan cazana a san fira ko tilon tilon biya zai koro biya jana zama ramba ala wayan wa kan nan caki kama fa tunda nabi kama zama nan jin nan jina adi. hira ko tilon tilon ya ku cinna man nabi kaso asan be chaza na lero bolan je tolo na asan dia o garaje ni shababa ala ni aw asan ban naji kada turonjon karai am man da chaza shayi chaza kam la azmi ka shayi zama ala man asan nam jiwa ai tiron ga yace ne wole rawon be yami shayi zuma. to tammu ba ya asan nam mejiwa mongolo cazambi leman cazambi bombo cazambi kalu cazambi adi sammaa cadi asam cininga wai yo to airo asem d yangoyan ani samma snbannajifa kallo bowuye dimi kamuwa konga kanzina 3 na cadi suro salulayen rami lido dimi dara dimi bol nininimi kauso asam cinumi bol barsenola chelsi Rihar malili, kuna nima nini nemi, kan nini nemi, a samma san ma’asa da ba ruci ne, mana kan kuranzu kura n zuze, rayuwa, alayi, ƙungayen woli yana, mamin zambin akubaru, da shirki, rajulun wada’a, maniyin birayimin laye hillo lahu yana, ƙungayen woli, mamin zambin akubaru, dana Ban da shirki, ala roke mi za a gawola, tiya tulomiya, to duna adilan dana wula kura ba wani. rajulun konga yana, wadaha ha gana jiya mannin juwa, birayimin ya yi ya la’ayi lawo, sadawa bawa, turar halajin nilo, kan zina kena, kan gaya mbino shirka atulomiya, awa kan zina ro kan ɗi kawo duniya sam ma ya adadin ji ala ga ibulanti kujina. gulzuna. Cidi duniya ala ferjina a samanin sim na wu miliyon na oro ala kan yi kungayen bau kuma da ya gulzuna. Cidi guduma da rujiya ya nawu. Cidi nukofar da ya yinda. Nasarar la nukofar komji yano, ko kura me wu ye? Nasarar mba, Amurika. Lai gwamnatin, kakadu tun moya ya ku kiɗan juna, hutaji cine. Cidi nukofar ci burin Ngoje iseo. Fan jin na fice na ciri nnukwu walla ko wajen ya turon yakuyin falmako ni joli yano, kala di batte joli yano, to a yi ra'ura akamanda ya, to adadi cidiyar makamanda na biyar wajina, amma kanzana ma yi dana waza nabi nauyi ni na a makakwaru nabi ziyo ni, algibatu yano mana zana. Mana zafane na mana kambe dere a shirin dominan zina, kun zana kawai na wani. Kun zana dere dana wunci zafanena dona, to mana kambe dere kun zana kawai na wani, a yi yi to, a samcin ga mana ni dere mai a samanin ba wa wani wani ba. Kamurani miyan da, kari yamba miyan da, kari z a wa kari, ilo dibiro bawa. kari alala alala nzemboa, bawa da dibiro ba. Kari ala la na tullai ala da kazi biyu na wani kuma Ala ndi hawa nawa la na ala barran wa ta wace ala da kazi biyu amka turo. mana kan bai duwa a wa bawa jan da yar san ba a san da ya bawa Ngudu a na a desel siyasi. Ani san wani yau Kallo Bowe, wane ne kollewo? A san min awo ngәla-ngәla diyo, sada diyo, ziyara diyo, waziran boloniyo, wazi kәrniyo, loran karaniyo, salatu na biro diyo, sada diyo, karamiya a taimakawa yiyo. To kaman dai kuma ni kanaminkon bare da au alasabarin faidatimina Amina waƙar yana. Wale-lanzun abin ɗiko na awi yano. Am don nan kiyaye nan kumurza a ro. A san da racce yau a adai. fidi ta tuta mi masakin maskin no arum jaka pal pal tsado maskin na amno a yi nama ba aro kajir ji arum jaka pal ngalle arum don na karma jaka ya diyo ka malle marai to kullum ti jaka pal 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 tulu kawai ndiya ya kuwa yara amma can ma yi mi ko jaka fiya ko ziya ngalle mi yi mi maskin fallo ba a namarci a sam tsayawa arum ngalle ngawuri ngalle ya namarci tsayawa. Arum galle, ngawuri galle, kirgun zanna a rocha zanen girin zanna a rocha zanen ma to wari kwalli mai samun zacarini wadda zina ya dugina fidiyar da ta hami masu aikin amdan nan kyari nan kamar zuwa ratsa ne in yi casa ni awa yin diyo da zai yawa ratsa buri jawo ni awa yin diyo da to a sam da ganaja, ja zakan alewan famanta ta wa khairan kam don na a harin jaka balla zai kala rungoje juri nuko ya cira ya fahimwa khairan lau tiro da ya sa kira wani a yi yadda yawa dimba da ni lokara kan bawa yi mai juna yi ni lokara yi mai cana ni rokara, kan mataimakon kidim ni kara. zaka kyam ni rokara, sada kyam ni rokara. An yi ala ya zuru yin ba a ba, to ala ni rola da nan kare nan ni rokala ci, wa ma an fagata min ko wa yi kuli wuhu, ko wa kai rora zikina. A wadda na kan mun gwani me ciro lima ni yin ala na za ni rokala ci, ko rati de lihar kai je miyo ni rokala ko wa kai rora zikin, ala ya shi ma arzikin jama, sama ya shi ma to a wakan mu yi a zalera na mi ai nan arsa da dio taimako dio maskin bana yo suro kan da ramadan ga dina kam le da yace da da na zuyi suro kan da wani ngudun zuwa kanan zuwa wani kwalle le baranci jelin ni nan ne a wakan mu yemen na tiro yo sadaka yo leralan nai kuma ta tawa khairan huwa khairun la kam da indi tumu kwala maja

Amerikan lalimik kare gwanimi, Libyan lalimik kare gwanimi, lani lalimik kare gwanimi, Yazumi lalimi, Riwan ma nemi, Yalata Tulo nemi, Riwan Mtulo nemi, Balasakalan gami, Duane dalimi, Burgat dalimi, Magirishan dalimi, Police dalimi, Jandarum dalimi, Sama a wata disama nonu ba, wuri yadda yal kare da yukiya ya da kyaru an ga yafan diki korna an ga na na kare la dukana din yukiya aw ga kalan ga gina azu sama nono amma lo ran karane rawa ya ne ba ne wa maran din ganan sanni mi atta ayyana ba ni ba ne karane ro lo ran aza don na ni musulmi karanan ba ni umma ne mun ba de lo ran karano ne mi karanan ba nonin mi nonin mi za har hujjar gonin mi nan mun ba kanda lo ran yi Ramadan ne turon luran karanin ba wa nonimi iri karni mi? alhamdu cikinsu tattola da maka kamulara karni nemiya wando ka laye rinda bu zuro, ai asardin ba da nara, rayuwanin duna a isan ba asar asardin mai bewa wale. amma adura nonimi sai yi mulaira wa kaji a dona ko sa kawo rewan ga amina dona. Luran a Allam nuna nan ga kisawa, wa jahiru an musakkun kalando a Kiriuno, bitilawatil wa tilƙura’ani, kira luran yalan Kiriuno wa Talibin Siriyan, yalla sanana luran da Allahmwani. Ni musulun, luran haza iri kira zai nonimi, ka nemiya nonimi? Karanin ba wa, kira zai nonimi, amma a mi ba. ya nonimi ba. Sai mi ba. amma loran kara a noni mimi. Ni le kola ma di misa ma a yi yaya noni ba. Amma loran a za uwa sakara ni, ya ne ba ne wa alamsa ni, ya ne ba ne wa marandi wa sadaka ni, nok ni mi. Kawai lamma nama ba, to ba ne mutu Allah zai onzi lafi da Kur'an, loran yi fi da kwaza, dalil la lairan lelime huwa lalanda ni loran kara a da da wani nok ni kari ko akwa loran kara damso, kasu madam zuwa, kida ofis ya madam zuwa, leveranci madam zuwa, nan sini madam zuwa, bare madam zuwa, kida nan labi ya gare mani wa lura nkara lala dam zuwa, hu ala lalilu mai wuli mai alan gwaji tilon wa ba. Tun da ala niyan musulun mun jide, rayuwan jidin ala niyo, bane wane jina, lura nkara noni mi, bane nan tilo na. Lura ala kara nan ba wa noni mi, na lura nga zama ro isan ba, ai na ngaro, noni mi, Lurang nda ma gire do gire andi karadun jono ni ndeim amma ma dunai a wono miba mi ba a wono leni mi ledi mi ari wa wandi mi ari wa wandi mba no ni mi ba a woni wa mi ba a amma lurang kara da mi kenda wa ramadan ya lurang kara mi koji kenda wa Lurang ni lura kara ni ngoro kam kararo kuraji wa Kuru nungu di ujida dona chama ariubata dama anja kadi di Ali sa kira ya timbatwa. Sa kuru hudu ya to don sa kira yau. Tunda, Nabiya ma sai ya yi wa ciziya don nan, kamande. Sairo kira ya Kam kura ya ji wa? Kuranin ne. Mane no ne luran To Ramadan ke coron kira di yo, sadara di yo, ziyara di zikiru di mana kam be dorem majelisa siyasa ye, bolle, majalisa kambunne, majalisa lido, majalisa dada majalisa kamar da yi mana kamar da yi tarwa da sama jakiyo ko da jakiyo bare ne da ramadan duk waje a ramadan kwaje kaniya sallallahu alaihi wa be jawahir arba suran am araku jina wala ya budun allah illa fi ramadan azru wal dia am la ibada za ta diwa sai ramadan isya ramadan koja a ciyar na kwatan da ibada azru wal yana dia ramadan ya suran jakiyya ila abadan abada sar ramadan daiman ila yawmil liqa kullum bobe yan majalisa a biya za a jakkama bari bari wanda mi. Majalisa sada dumjo, majalisa Kira ya dumjo, majalisa zikir ya dumjo, majalisa salatu ya dumjo, magaranta kanan dumjo bari jatu ni. Adi ya wangala ya, zaka ya, sada ya, a wangala doye maskinata ya makala ya, nginiata ya makala ya, majalisa kanan ba haramba bari jakkami, ala niyata mima razaka na kum awan arzi lona ndio njadi na hala minka bali aniate ada kumoto kau karmo ti londo yero isiro karmo isiba leman ala ni njia na hala ala karmo isiro kani ala ni njia sadenge dimi njia sadenge kari mo njia sadenge pe njia wuri wuli njia sadenge kumbwa ni njia sadenge ala dona niwa kirenge tsuro kanzia njia la ni akali barungiro. Ala e, kawamu ka dunia arba atuna ya nasala lao Kalifa Kalifaa Alayyar Dunalangwa jana zai amdiya waya. Almaliku, wal’alimu, walganiyu, WalKabir. ramma, Malamba. Kalifa alayi, mai Kalifa alayi, Galiu. Kalifa alayi, kamkura Kalifa alayi. Ani, to, ni gariyu ruwananiyan jirna ramma. to sarangi? Malumba, ni halar jirna ramba? Karasa yi karai. Mai ruwananiyan sarka

Kwar'adar je ci riwa, sa kaurin cijiya, sandu kan nuyi girje na cawo da dana, sarkan da wani rogar jina cakakke sandu da ta cadon jihar na martin baljai. Jawarar arba ka ne, sandu tsoron jihar na mai menji, tsoron jin a jawo gari gari dubu yano, am tulur sandu zura cakakke zai bura ya zibi ya wano, amirin zalimun mai zalim diwa. Cakakke tsoron zuru, mai adalle am jannar wasa ya bura yin tandi ba, to mai zikari ba halaye, adalci dimi. malam da yayin da kaliba alai a ƙaranin ba an ba wuri ne haram ba halalla wulle a wadi biya ma damkin ne gari wuzi kaliba alai ya yi wa nasu an tumul hukara ila la'ayin wani miyara wallawar ganin hamid ya amdu na ya samu nan ningu da na alaila alai dima gari wuro na yi ro alawa ci na alasa don min kabali an ya ta a da kuma mautu kawo karmanan ba isiro sara dai fa <muchos> ya kula kawo adam na ya rabbi ya wala tumani laula akhartani ta uwa wakar ila ajalin karibin minti fallo gariyo sada ci diwa gariyo zakatu tuliwa gariyo taimako yanzu na rociwa kan nan zuro ciwa yanzu rociwa ban zuro ciwa ban zuga ciwa ban zukura ciwa in ciwa yanzu kura ciwa ka ro ciwa

Laira ne miliyon wasu kun Naira sai ta wuli za a ban na jai wawa, bea cero. miliyan waskun Naira yi, laji ne ce turu yi o, ta wuli ban na zai hawar bawa, biya dindindin ila milkiya mulkiya, matisar madan da’iman, ala tiror mai miliyan waskun Cina, a jawo da janna yi mace wani na wana, miliyan wallaron muskina Ban na jin ma wasa da an ji za, a ci di juyi, don di bada, to kuma ɗaya wano, ka don na kula Adam na ya wul jin ya da tumani laula harta ni ila jalin ƙaribin, minti tifallon kuma ɗaya wun su ne, ya zara yi lura wulle, uwamin tifallon kwaluso, fasad da na sadar Kam gari mu don na Allah ta taɓa cina sadau a ciki waɗanda. Masamman makaranta ne sa asan biyar da Kam la ingin njiabe ba wa Kam la kajiri e bude baki ba. Kam la biri wajen ranar ba, yi ma ba. Rami, koro nonon ba. Har yi tsalle a wanji? Lissayyid yano, mara yi yawon ma romi don kam gudun jin nizare yawon ba. Sim din min ni ma rami a kam ne nan juna, a ba ba. kala dao.

Akonginiya, akotalawa, akofaƙirra, uwaɗirin sani ƙirzana, akon lumanni ne ya kumande? Kanadin wane? Malayara, wulle kanadin wajo. Fasadda ka, saddaka, saddaka, dikki. Kaman dai yoji wa yano. Gana da gwani yanzu ma dai. Ayi nan Garbu don Yoji wa. Wa kun mina Salihi na? Salihu da walliki. Adai jauro kura yana ne da. Hajji ne ke dikkin cin? yoji wa haji da ni yadda ma yana min nawa? Sai na biuna ba sai wano. Tafsir

lene lido de lene chelsea nini ne lene barcelona nini ne real madrid nini ne kambiu ni amadeo kambiu zuma de hal kanuma am kanno nga sai araku ya turon kambiu zama kara koro am jannar nga sai araku ya turon tar kul mira i wa anta muhikkun kambiu ya jire namba azam jene mi ga wadale me kambiu sa a ni akamba kungiya nazaraye kungiya kirdiyae kungiya ala ruzae kungiya nabiya ruzae

kawakada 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 on. Kure ya kenda o gade churon kida angela dime alada miora. Tu kenda o ramadan ya churon dime alada pitulur, tulur, dubu tulur, million tulur ni onjadi on. Wadua uwe no. Ase mai ala tuorodi. Walone kauso ala raka da do dio Astago biro la nonum adane Salatu nonum madani. La ilallah nonum madani. luran kara nonum gane kara sai yin bare ya kuma inda ala sunni jangiru na alaira soro ala janna ne ma kan da ramde rode ala wahala duna ya tajruwa bala ya rande sakai yalla ndia simonero ala kormiya mustajabun adanum di jab na ada adin mu mana ala religio wa zambu huya asan mai dana wanzu zai maga hurun ga warada dio ga warada dano ni asan da maadin asan nan da bannane mi ma dana wanzu ga to kanda wa ramadan kanda wa sirri Kan wa lura ngoron karalai, kan kanda wa salatun goro dai, kan wa dai,